Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yau wannan bidiyon zai nuna muku yadda ake sayayya a cikin pancakeswap ne. Farko za ka zo ka shiga cikin dex na pancakeswap, za ka zo ka shiga cikin, for instance, ka je ka yi searching na, ka shiga cikin CoinGecko, site na CoinGecko ko coin market cap, sai ka yi searching na coin ɗin da kake so ka siya, wanda shi in har yana cikin ita wannan pancakeswap ɗin. Farko za ka yi searching na coin ɗin, za mu ba da misali da wani coin mai suna skeleton. Yawa gashi nan ya fito da P skeleton. In kai searching din shi zaka shiga kan token din, zaka shiga kan shi. To in ka shiga kan shi gashi nan ga wannan din shi nan, gashi nan ga information din shi nan, sai ka shiga nan gashi nan a rubuta contract address, contract ka shiga shi wannan. To sai kai copy wannan contract address din, shine kamar identity, shine wannan token wanda yake nuna yes shi token din kake so ka siya. To bayan ka yi copy na contract address din nashi, zaka je sai ka shiga cikin listing ɗinka, za ka shiga cikin trust wallet ɗinka. For instance, gashi nan mun shiga cikin trust wallet. To in ka shiga cikin trust wallet ɗinka, make sure kana da BNB smart chain. Da BNB smart chain ake sayayya a cikin ita pancakeswap, da ita ake sayayya ita a cikin pancakeswap. BNB smart chain wannan coin ɗin, BNB smart chain. To dama na nuna muku before nan nuna muku da ake saka a cikin wallet. To a cikin in ka turo shi wannan BNB smart chain, to sai ka shiga cikin nan the apps. In ka shiga za ka yi searching na pancakeswap. To gashi nan ma mu ya fito mana pancakeswap. In ka shiga pancakeswap, a nan naka idan bai nuna maka wannan alamar ta smart chain ba, to za ka taba wajen ne ka canza shi kuma da shi smart chain din. Sannan kuma nan idan bai nuna maka connecting wallet ɗinka, wato sai kai connecting wallet ɗinka a nan. In ka gama kuma za ka yi disconnecting, wannan already connected. To nan za ka sa, nan gashi nan yana mana BNB ɗin da nake da shi, yana da balance na BNB da 0.050. to nan za ka sa amount ɗin da kake so ka siya ne, shi na shi wannan shi BNB ɗin. Nan kuma nan ne, to anan za ka yi choosing na shi wannan coin ɗin da kake so ka siya. Za ka shiga nan, tunda nan sun ma selection na cake, to za ka shiga ka canza shi, kana taɓa nan wajen zai nuna ma inda aka yi searching. To a nan wajen searching ne za ka yi pasting na wannan contract address ɗin da muka kofo. To gashi nan ya nuna mana ni importing ne shi wannan token ɗin, sai ka danna import. Za mu importing ɗin shi, ga nan ya nuna mana import. Nan suna ma wani ne kawai, sai ka danna I understand. To sai ka yi importing ɗin shi, gashi nan ya zo nan wani shi wannan coin ɗin skeleton. A nan ko dai kai amfani da wannan zaɓin nan ka sa amount ɗin da kake so ka siya na shi wannan token. Ba mu gwada misali, mu sa muna so mu siya guda 20. So wannan na BNB 20 ne I think. Na yi mistake. A nan za ka sa kana so ka sayi coin ɗin guda 20. So guda 20 za a caje ka wannan abin ne 0.007, shine daidai da wannan guda 20 ɗin. Smart chain za a ɗauka ma smart chain ta kimanin wadda ta kai darajar 0.007, ita za a ɗauka don za ka sai shi wannan coin ɗin mai suna skeleton kenan. To da ka zo nan za ka danna, idan kai haka nan za ka danna swap. Kana danna swap like this, to gashi nan zai nuna ma kai confirm ɗin swapping ɗin. Gashi nan BNB ɗin da a ɗaukan ma ga amount da ka samu na shi coin ɗin da za ka siya. Kana danna confirm swap, to zai nuna ma inda aka yi, da zai ma scrolling na. Ni yanzu nan ban tashi siyan wannan token ɗin, da ma na muku bidiyon ne domin ku ga yadda ake yi. To zai nuna maka ne yadda ake, zai nuna maka charges ɗin da za a ɗauka. Sannan ka kumanta idan kun tashi yin sayayya, nan nuna ma charges ɗin da za a ɗauka, kawai za ka yi confirming transaction ɗin, shi kenan za a gan shi a cikin wallet ɗinka, zai yi executing successful. Sannan ka kumanta idan kun tashi yin sayayya a nan, ba duka amount ɗin ake siya ba, dole za ka rage gas fee, saboda idan har baka rage gas fee ɗin da za su ɗauka ba, wannan ɗin swapping ɗin ba zai yiwu ba. A nan wajen za ka rage, kamar misali a kun ganin ni balance na 0.050 ne. To in ka tashi sawa, kakka yadda ka sa na gaba ki da ka sa maximum, in ka sa maximum na gaba ki da abin da kake da shi, to fa wannan order ɗin taka ba ta yi executing ba. Kawai ka sa kamar ka sa 0.03, to kaga kana da raguwa, za a samu wanda ɗauka a matsayin gas fee. Sannan kuma sometimes kamar irin shitcoin saka, su slippage ɗin nan baya yiwuwa. Ba za ka iya yin sayayya da wannan slippage ɗin nan ƙarya ba, ko ne shitcoin bane za ka iya sayin shi da wannan slippage ɗin ba. Dole sai kai increasing slippage ɗin.
slippage tolerance. Yadda ake ƙara slippage din shi ne zaka wani inda aka rubuta setting ne, kana shiga gashi nan slippage, to sai ka zo nan wani coin din sai ka kai shi har 10, ka sa shi a 10 haka gashi nan 10, ko kuma ka sa shi a 12, mafi akasari dai 12. to 12 shikenan kana komawa gashi nan slippage ya dawo 12, to kana yin swapping da yadda Allah zai. To wannan shine da ake yin sayayya a pancakeswap. Idan ka tayi sayarwa kuma kawai yadda aka yi abu kawai vice versa ne, reverse the case. Kawai zaka danna, idan wannan aro da in ka danna shi haka, da ka danna shi gashi nan shi skeleton din da kake da shi, idan kana da shi wannan kan din ya baka riba kana so ka sai da shi, to kai kana sai ka dawo da shi wannan skeleton din ya dawo sama, shi kuma coin din shi BNB din shi kuma ya dawo ƙasa, sai ka yi swapping shi ma. Like gashi nan sun nuna insufficient skeleton balance da ke banda skeleton din dan da amounting skeleton din da ke wannan exam to yi sai suka nuna wannan insufficient balance din da ke nan ba zai yi ba tunda ban da shi, ba da zan yi swapping din abin da ban da shi. To kai kana danna swap shi ma amma dai process din da na shi bai, to shi ma ake yin nasa, to kamar haka ne shi ma. Yauwa fatan kun gane. Idan kuma akwai wanda bai gani ba sai ya magana. Sannan kana gama sayayya a cikin wannan kasuwa ta pancakeswap, ka tabbata ka zo nan wajen ka yi disconnecting na wallet ɗin ka, nan disconnect, shikenan ka gana ya nuna ma connecting to kai shikenan kana gama kai sai ka fita abinka. Da ka gama ka dawo home cikin wallet ɗinka, za ka ga nan wajen za ka ga shi coin ɗin da ka siya ya bayyana a cikin jerin waɗannan. Idan kuma bai bayyana ba, wannan contract address ɗin nan da kuka je kuka foto, sai ku zo daidai nan wajen add token ɗin nan, add token, kuna shiga wajen sai ku danna wannan alamar ta plus, alamar plus ɗin nan, kuna danna alamar plus ɗin nan, to sai ku canza network ɗin, tunda dama BNB ne, BIF20 ne, smart chain ne, za ku canza network ɗin daga kan Ethereum ne kuma kan smart chain, BNB smart chain gashi nan, sai ku zaɓe shi BNB smart chain, sai ku yi pasting ne shi contract address ɗin da kuka kufo, to za ku gane pasting ɗin shi, paste gashi nan har information ɗin shi ne ga sunan shi da skeleton, symbol ɗin shi da skeleton, ga decimal ɗin shi 18, kai sai ka danna done, da ka danna done kai to zai hau kan walletin ta gashi nan, akan walletin gashi nan har yawo. Yawwa to wannan shi ne yadda ake sayayya da a cikin pancakeswap a takaice. Kada bidiyon ya ja mu da tsayi, da ma dai ban so ya kai aka tsayi ba, to za mu tsaya nan domin wasu da yawa ba sa son su ga bidiyo ya tsayi haka, ko dan suna tunanin ko storage ɗin sa ga to gashi da anan dai na tsaya, da abin da ba gane ba kuma sai ai magana sai Allah ya da sai a faɗa.